bayan sallama irin ta addinin musulunci, muna ƙara godiya ga Allah da ya raya mu ya nuna mana wannan rana mai albarka wanda muka haɗu a wannan gari na Tarewa domin tuna wanda ba ma mantawa da shi shine Annabi Muhammad. Babu shakka duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa masa ƙauna da kishi na manzon Allah ya zama wajibi ya gode wa Allah, domin wani arziki ne wanda ba kowa ne yake samun irinsa ba. Na haka yan uwa muna ƙara gode wa Allah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Abin da ya sa ya zama wajibi mu zama cikin godiya ga Allah saboda shi manzon Allah wato soyayyarsa shine alama ta cewa wani mai arziki ne, haka kuma ƙiyayyarsa shine alama da take nuna cewa wani mara arzikin duniya ne, mara arzikin lahira ne. Don haka da muka tsinci kanmu a cikin masu ƙauna masu soyayyarsa, to wannan alama ce da take tabbatar mana cewa mu masu arzikin duniya ne, masu arzikin lahira ne. Yan uwa, Annabi Muhammadu ba wasa bane. Addal amana wa ballaga risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Da abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya dora wa manzon Allah na amana, Annabi sallama ya isar da wannan amana, sannan ya isar da saƙo na manzanci da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora a kansa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi nasiha ga al'umma, sannan ya yi jihadi wa jahada fillahi haqqa jihadi. Abin da ya rage mana shine mu yi ƙoƙari wajen bin abin da ya zo da shi da kuma kwaikwayon halayensa. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika kyakkyawan koyi na gare ku ko al'umman musulmi a cikin lamarin manzon Allah. Sai Allah ya ce amma ba kowa ne zai iya wannan ba sai wanda yake ƙaunar Allah, liman kana yarjullaha, wanda ya kasance yana ƙaunar haɗuwarsa da Allah lami lafiya, sannan yake ƙaunar samun kyakkyawan rabo ranar alkiyama, sannan ya zama yana ambatan Allah mai yawa. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam za mu ga da Allah tabaraka wa ta'ala ce ai koyi da shi, to komai nasa abin koyi ne. Sabanin sauran halitta, za ka samu duk girman mutum, duk matsayinsa, duk malintarsa, duk shehuntarsa, akwai inda yake da abin da ya kamata kai koyi da shi, akwai kuma abin da bai kamata kai koyi da shi ba a cikin halayensa, amma ban da manzan Allah. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce yake cewa bu'istu liutammima makarimal akhlaq, an aiko ni domin na cika ɗabi'u na girma, kyawawan ɗabi'u. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ɗabi'unsa da halayensa babu wani wanda yake da irinsu sai shi ɗin kawai. Hatta sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga kowanne akwai irin abin da yake ɗauka na ɗabi'ar manzon Allah ya koyi da shi. Haka kuma a cikin baiwa irin wanda Allah ya manzon Allah, za ka ga kowanne daga cikin sahabbai da sauran waliyai akwai wani abu daga ciki da Allah tabaraka wa ta'ala ke azarta mutum da shi sai zama mai ɗaukaka. Idan ka ɗauki halin manzon Allah ƙwaya ɗaya ka riƙe, misali ka ɗauki haƙuri, to wannan haƙurin idan ka ɗauke shi ka riƙe shi kaɗai ya ishe ka samu rabo a duniya, ka samu rabo a lahira. Haka nan idan ka ɗauki kyauta ta manzon Allah ta ishe ka samu rabo a duniya, ka samu rabo a lahira. To haka dukkanin halayensa suke, da abin da ka ɗauka to ya ishe ka guziri. To a bayan wannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta manzon Allah da wani irin ilimi wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai azurta wani bawa da shi ba daga cikin manzanni da annabawa. Allah ya gaya mana a cikin sha'anin annabi da annabi wato Dawud alaihi salam, Allah ya cewa alamnahu san'ata labusin lakum
liyuhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Allah ya sanar da annabi Dawuda ilimi na ƙira, yana ƙera kayan fada, kayan yaƙi. Wa alanna lahu hadid. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wato ainihin ƙarfe ya zama abu mai sauƙin sarrafawa ga annabi Dawud alaihi salam. Wannan wani ilimi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. A cikin haƙƙin annabi Suleiman da ainihin mahaifinsa annabi Dawud, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana suna faɗa ya ayyuhan nasu ullimna mantaqat tayr wa utina min kulli shay. Ya ku mutane, Allah ya sanar da mu magana tsuntsu. Duk tsuntsun da ya zo ya kuka, annabi Sulaimanu da annabi Dawuda sun san abin da yake faɗa. Wannan wani ilimi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su. Haka idan muka dawo annabi Adamu alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adamu sunaye gaba ɗaya. Wannan kaza ne, wannan kaza ne, annabi Adamu ya san wannan. Za mu ga cewa kowanne akwai wani abu da Allah yake bance shi da saninsa. Amma shi manzon Allah da Allah ya zo magana a kansa sai yake gaya mana cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da kai abin da duk baka sani ba. Fadlan Allah ta kasance mai girma ce a gare ka sallallahu alaihi wasallama. Da haka annabi alaihi salatu wassalam sai zama a bangaren ilimi a duk duniya da mutane da aljanu da mala'iku babu wani wanda yake da ilimi irin na manzon Allah. Duk wanda kaga Allah ya bashi wani ilimi to an dan tsakuro ne daga cikin ilimin manzon Allah aka bashi. Idan aka bashi sai zama madaukaki da wannan ilimin. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara cewa ilimi ya fi komai tsada a cikin rayuwar dan adam. Domin ilimi da shi ne babba yake zama wato madaukaki, karami yake zama babba. Gidan da yake makaskancin gida, ilimi sai mai da shi madaukaki. Gidan da yake matacce, ilimi sai raya shi. Hatta dan adam da kake gani idan ba shi da ilimi to wannan sunan shi matacce. Kamar yadda wani malami yake faɗa, man fata hutta alimi fi waqti siba kabbiru alaihi arba'an li wafatihi. Duk wanda ya zama ya waye gari ba shi da ilimi to wannan ku mishi kabbara guda hudu cewa kawai wannan ya mutu. Irin kabar da ake wa matacce, to idan ka kalli jahili ka ce wannan to matacce ne, kai mishi kabbara guda hudu ya zama gawa. A san ilimi da Allah tabaraka wa ta'ala yau manzon Allah sai sauka masa da alqur'ani. Alqur'anin nan sai zama ya kunshi abubuwa guda uku. Na farko a cikin alqur'ani akwai umarni. Allah zai ce aqimus salata, atuz zakata. Allah zai ce ku bi iyaye, anushkurli wal walidayya. Duk Allah tabaraka wa ta'ala na yin umarni. Sannan a cikin alqur'ani akwai hani. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا تقربوا الزنا. duka wannan hani Allah yake yi. Sannan abu na uku a cikin Alƙur'ani akwai kuma kissoshi. Za mu karanta kissa ta annabi Dawuda, mu karanta kissa ta annabi Sulaimanu, kissar annabi Salihu da sauran annabawa. Sannan za mu karanta kissoshi kuma na wayanda ba annabawa ba, salihai mutanen kirki, irin su Luqman, irin su Khidir da sauransu. Sannan za mu karanta kuma a ciki za mu ga akwai kissa ta kafirai arna, irin su Fir'auna, su Hamana, wanda duk Allah tabaraka wa ta'ala kawo a cikin Alƙur'ani. To abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake so shine ya faɗa mana wannan Alƙur'ani babu kokonto a ciki, shi shiriya ne ga masu tsoron Allah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Don haka tun da an ce alƙur'ani shirya ne ga masu tsoron Allah, to ana so dukkanin abin da ya zo a cikinsa mu zama masu kula, masu lura, masu izina, masu ɗaukar abin da alƙur'ani ya zo da shi na saƙo. Daga cikin irin wannan saƙonni da alƙur'ani ya zo da shi, nake son yi magana akan nuƙuɗa guda ɗaya muhimmiya wanda ya kamata a daidai wannan lokacin dukkanin musulmi da yake da imani
ya lura da wannan nukuta ɗin ya kuma sa hankali a kai, domin me kada mutum ya zama ya rayu a duniya ya koma ba tare da ya amfani rayuwar da Allah tabaraka wa ta'ala azurta shi da ita ba. Wannan abu da nake so in ja hankalin mu akai shine wata aya ta alqur'ani da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ce ya ku masu imani kada ku riƙi yahudu da nasara a matsayin masoyanku, domin su suna son junansu ne. Wannan aya idan muka kula kamar da na faɗa a farko, ƙur'ani ya ƙunshi horo da hani da kuma ƙisas. To wannan tana mana hani ne, kada ka riƙi ba yahude da ba nasare a matsayin masoyi, sai dai idan ya zo ya ba addininka, to daga nan da ya zama musulmi, to wannan kuma ya zama musulmi ɗan uwanka. Amma matuƙar yana kan yahudanci ko yana kan nasaranci, to kada ka riƙe shi a matsayin masoyinka, ka rabu da ainihin musulmi ‘yan uwanka. Idan muka duba a tarihi za mu ga babu waɗanda suka wahal da sayyidina Rasulullahi irin waɗannan mutane Yahudawa. Lokacin da manzala salama ya yi hijira daga Makka ya je Madina, Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda ga shine shugaban munafikai, ba Yahude ne. A lokacin da manzala ya zo Madina ana cikin rikice-rikice na shugabanci, to sai aka yi shawara, aka dunkule, aka ce to abinda za a yi, Abdullahi bin Ubay bin Salul saboda dattijo ne, mu ba shi ya zama shine shugaban mu a Madina gaba daya. An gama shawara za a ba shugabanci a Madina, sai ga shugaban shugabanni ya zo Madina sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai lamari ya canza, sai aka rushe shugabancin Abdullahi bin Ubay bin Salul, abinda bai tabbata ba kenan. Wannan ta sa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya dora wa manzon Allah tsana da kiyayya da gaba. Amma babu wata hanya da zai iya cimma burinsa sai ya shigo cikin musulmi ya ce ya musulunta, ta haka ne zai iya kassara addinin musulunci, wanda kuma hakan ya ci gaba da yin abubuwa na makirci ga addinin musulunci. Bayan wannan akwai wani Bayahude wanda shi ma lokacin da manzon Allah ya hijira ya zo Madina, ya fito cikin masu taron manzon Allah da shi da ɗansa. Wannan ɗan nashi sai yake tambayar uban, annabi yana tafiya da shi da sayyidina Abubakar akan abin hawansu, sai shi wannan ɗa yake tambayar wannan Bayahudi mahaifinsa, ya nuna manzan Allah ya ce mashi a huwa shin shi ne wannan? Bayahudan nan ya ce huwa shi ne shi, mana shi ne manzan Allah. Sai ɗan ya ce ma'adatta lahu, mai ka tanadan masa, mai kai tattali saboda shi? Wannan Bayahude sai ya ce adawatuhu ma baqitu, kiyayya da gaba da shi mutakar ina raye. Saboda haka wannan shine abin da ya tanadi ga manzon Allah, kiyayyar manzon Allah har ya mutu. Haka kuma suka ci gaba da kokari. Yahudawa su ne wanda suka shirya makirci lokacin da manzon Allah sallama ya je wani gari, aka samu wata mata, aka ba ta karfata ta akuya, aka tsima wannan karfatar da dafi, wanda idan mutum ya ci take zai mutu. Aka kosar da wannan nama da dafi ta kawo sayyidina Rasulullahi. Da aka kawo manzon Allah saboda mu'jiza, manzon Allah sallama yana aje wannan karfata zai ci, sai wannan karfata ta yi magana ta ce ya Rasulullahi inni masmumatun, ni abu ne mai guba, an sa mun guba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ci wannan nama. Daga cikin sahabbansa akwai wanda shi ma ya ci, shi wannan sahabi nan take ya mutu. Amma manzo Allah sallama saboda muza ta annabta ya ci amma bai komai ba. Amma a dalilin wannan wasu suka musulunta, domin dama sun gaya mata cewa ki bashi wannan ya ci, idan ba annabi bane mu huta da wannan abin da yake da'awa da shi. Saboda haka annabi sallama wannan
nama yi magana da shi, yana daga cikin mu'jiza ta manzon Allah. Annabi ya ci wannan nama bai masa komai ba, amma a ƙarshe wannan mata wasu malamai suka ce an hukunta ta hukuncin kisa kamar ta kashe wannan sahabi, wasu kuma suka ce a annabi ya yi mata afuwa kamar da halinsa ne dama afuwa din sallallahu alaihi wasallama. To ƴan uwa, abin da nake son ja hankalinmu a kai shine halin da muke ciki a yanzu. Za mu ga mun tsinci kanmu a cikin wani hali na masifa, na bala'i, na tashin hankali. Iyaye wato mafi yawanci ba sa kula da ilimin 'ya'yansu na addini, sai ilimi na zamani. Yau idan aka ce wannan makaranta ce ta alƙur'ani ko makaranta ce ta islamiyya, to insha Allah idan ana biyan naira 50 a duk sati, to idan ana da yara 50 sai an yi sa'a za ka sami yara 10 da za su ringa biya. Amma idan wannan makaranta ce ta boko, idan za a ringa biyan naira 500, to insha Allah a cikin mutum 50 za ka samu mutum 40 suna biya, 10 ne idan aka takura musu za su biya. Wannan ya nuna mana karara cewa irin yakin da Yahudawa suke mana ya fara nasara a kanmu. Abu na biyu, ba Yahudiya daga cikin yakin da yake yi mana shine yana son ya zare mana kwarjini na alkur'ani a cikin zukatanmu. Shi sa lokacin da turawa suka bayyana suka zo, da suka je kudu suka same suna yawo tsirara, suka same su suna yawo babu kaya a jikinsu, suka same su ba su da addini, sai suka ce to wayannan suna da saukin sha'ani, suka ba su addinin su, suka ba su tufafi irin nasu suke sawa. Shi yasa sai da suka yi shekara 40 a kudu kafin su shigo arewacin Najeriya, domin turawa sun sauka a Lagos a Badagry tun 1862, wanda ba su shigo arewa ba sai a shekara ta 1900 daidai. Sun shekara 40 suna ba su ilimin boko a can, sai suka shigo nan. Da suka shigo nan, abin da ya fara ba su wato tsoro, sai suka sami muna da kaya na sawa. Namiji zai sa wando, ya sa riga, ya sa babbar riga, ya sa rawani, ga takalmi, ga tarbi a hannunsa. Na biyu, suka lura muna da ilimi, za mu rubuta, za mu karanta. Tun daga nan suka ce to wannan mutanen za mu fuskanci matsala da su, sannan ga tsarin shugabanci. Sai suka ga to me ya kamata a fara yi. Suka ce to abinda za mu fara yi shine mu fara raba su da shugabanninsu. To sai suka fara ƙoƙarin yadda za su kassara shugabanci na musulmi. Shi sa a yanzu haka duk wani sarki da ka sani in dai arewa ne sarkin musulmi ne, to bai isa ya kira kan shi sarkin musulunci ba, sai dai ya ce sarkin gargajiya. Wannan yana daga cikin makircin da suka yi. Aka rusa sarautar musulunci, aka mai da ta sarautar gargajiya. Sarki zai buga rawani ya zo ya ta takama, ya hau doki, ya zaga yaran sallah, amma ba shi da umarni, ba shi da ikon yin hani, ba shi da ikon yin komai, ba hukunci a tare da shi, sai dai wata ya ba shi albashi kawai, shi kenan aikinsa kenan. Abu na biyu, sai suka ga me ya kamata mu yi, bari mu kassara ko malaman addini. Sai ya zama malamin addini da hanyar da za a bi a kassara rayuwar shi ya zama makaskanci, ita ake bi. Kai hatta a makarantar boko da aka ɗan liƙa za a karanta IRK, za a karanta Islamic Studies, to sai suka yi dabara. Duk malamin da zai koyar da abin da ya shafi addinin musulunci, sai a ce to shine mai dukan latti. To tun daga nan kai za ka daki yara, sai yara su ji a zuciya suna ƙinka, saboda haka duk abin da za ka koya musu ba za su fahimce ka ba. Domin yana daga cikin abin da ake so shine zama akwai soyayya tsakanin malami da ɗalibi. Wannan za ta sa ɗalibi ya mai da hankali wajen koyon abin da malami zai koya masa. Abu na gaba, sai suka yi ƙoƙarin rusa duk wata tsangaya ta alƙur'ani. Ba kuma ta suka ka karatu ba, a sun san wannan ba zai yiwu ba. Amma abin da suka yi shine bari mu yi ƙoƙari mu jefa ƙiyayya a cikin zukatan mutane na wa'annan mutane. Don haka suka yi iya ƙoƙari domin su rusa makarantu ba su rusu ba. Da wannan taƙiyuwa sai suka fito abin da za su bari su ɗauka daga cikin musulmin su tura su gurin
wayanda suka riga suka rena 'yan uwansu su ba su ilimi nasu, idan suka dawo su za su yaki wayannan. Sai aka dinga ɗiban ɗalibai ana kai su waje suna karatu, akai wasu Madina, akwai wasu Makasi karatu. To idan suka dawo abinda za su fara shine yakar ku wayannan malamai na zaure wanda kuke bin Allah kuke bin manzon Allah. Sai a ce ai rubutun sha kafirci ne, yin laya kafirci ne, kaza kaza komai. Duk abinda ake so shine a kassara malami ya zama abin tausayi, domin a da malami shine likita. Idan kana ciwon kai wurin malami zaka je ya maka laya ko ya baka rubutu ka sha. Idan kana ciwon ciki malami zaka je gurinsa. Idan wani abu ne ya dame ka, kasuwa ta cakuɗe gurin malami zaka je. Idan aka ce zakka aka fitar malami za a tunkara. Idan sallah karama ta yi komai da ka sani malami ɗan gata ne. A baya malami ya zama abin sha'awa, abin maɗaukaki ne. Shi yasa zaka kowa in ya taso burinsa ɗansa ya zama malami. Me yasa ake son malami? Saboda malami mutum ne mai kwarjini, mai jama'a, wanda mutane suke mashi hidima, suke ƙaunar shi. To sai aka zaka kokari duk wayannan abubuwa da malami yake takama da su aka ce babu kyau, tunda su in sun faɗa ba za a yarda ba za a tura muku musulmi su faɗa. Daga nan sai malamai suka fara zama wato ba su da wani aiki su ma. Malami sai ya wayi gari abinda zai ci ya mashi wahala, abinda zai sha ya mashi wahala. Dama kuma ɗaliban an kwashe an ce su je su yi boko, shi wannan karatun bai da amfani. Idan ban manta ba a ƙasar nan mun samu gwamnan da ya ce wai karatun alƙur'anin nan da aka nace ake yi me amfaninsa, me zai amfani mutum da shi, kuma musulmi ne. To duka wani daga cikin irin renon da Yahudawa suka yi, suka turo 'yan uwanmu domin su yaƙe mu. Wannan abu ya sa wato makarantu na alƙur'ani sun zama abin tausayi. Ta amma duk da haka saboda hikima ta Allah burinsu bai cika ba, domin alƙur'ani ana ta karantawa ko da kuɗi ko ba kuɗi ana yi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sa wasu daga cikin malaman fikira, sai suka ga abin da ake yi birge yara a boko shine yaro ya zauna ba allo a hannunsa, a zana mishi, ana mishi karatu yana iyawa. Sai su ma suka yi aji aka yi nufin, aka mai da komai abin sha'awa, malami ya koya wa ɗalibi karatu ya koya. Don haka sai zama an bude tafis, makarantu sai suka ci gaba da cika ana yin alƙur'ani. Duk da haka sai ga wannan taƙi, sai suka ce ai wannan barar da ake yi, baran nan tana sa yara su lalace, tana sa yara su zama 'yan iska, suna yin fashi, suna yin makami, suna kaza suna kaza. A nan sai mutane suka fahimta, idan yau aka ce ga 'yan fashi sun tara hanya, inda za ka je ka samu 'yan fashin nan ka yi musu turanci, za ka ji sun amsa maka. To idan aka yi turanci aka amsa maka, kai ka san cewa a tsangaya ba a koyi da turanci. Don haka sai aka fahimci cewa wannan 'yan fashin da wannan 'yan kidnapping da wannan duk masu wannan mugayen ta'addancin almajiran wa'ancan 'yan bokon ne, ba almajiran tsangaya ba ne. Sai zama ba zai yiwu a rushe tsangayu na alkur'ani saboda sharrin cewa mutane suna lalacewa, suna koma 'yan iska 'yan daba a ciki ba. Sai aka da aka ce kai wannan bara gaba ɗaya a hana ta, aka daina aka fa dokoki. A ƙarshe dai sai ga wannan ma ba zai yiwu ba. To yanzu an dawo kai tsaye, kawai an ce ba wani maganan wai hana almajiranci bara, a kawai karatun ne ba a so. To yan uwa, wannan shine babban bala'in da ya tunkaro mu, wannan shine kuma masifa ta tunkaro mu. Matuƙar mun ɗauki wannan layi, mun yadda da waɗannan abu da Yahudawa suke shiryawa almajiransu Yahudawa, su kuma suke yaɗa shi a tsakaninmu, to lallai babu wata rana da za a samu zaman lafiya. Domin daga ran da aka mai da maɗaukaki zama makaskanci, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Allah yana cewa inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya umarce ku a mai da amana ga ahalinta. Amana ga ahalinta shine kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Da zara ba a yi wannan ba, to ba maganar zaman lafiya, ba maganar samun yanda ake so. Da haka yan wa abinda nake son in ji hankalinmu shine
ilimin boko abu ne mai kyau domin shi ma ilimi ne, sannan ilimin boko yana da matukar amfani domin Allah ya kawo zamanin da inda shi duk harkar da za ka yi ko kai malami ne akwai guraren da in kana da bokon kafu wanda baka yi ba. To amma ya kamata mu sa hattara, mu sa ido, ‘ya'yanmu ya zama mun nusar da su sun san alkur'ani, sun fahimci alkur'ani, mu nusar da su su fahimci addinin musulunci, su samu tsoron Allah. Idan Allah ya kaddara sun yi ilimin boko sun zama wasu nan gaba ko ta hanyar siyasa ko wani appointment wanda yake na siyasa ko kuma ta hanyar zaɓe, to sai mu ga sun ƙoƙarin kare addini kuma sun ƙoƙarin kare jama'ar musulmi. Amma daga ran da ka ba ɗanka bai ilimin addini ba, bai san komai ba a cikin ilimin addini, tiran da fa ya samu dama ya zama wani shugaba, to da shi za a haɗa kai a yaƙi addinin musulunci. Don haka ‘yan uwa, wannan wani abu ne wanda ya kamata mu sa lura a kai, irin yadda Yahudawa suka shigo suke yaƙar addinin musulunci da kuma 'yan uwanmu musulmi wanda a suna suke musulmi amma aikinsu ya saba da na musulunci. Da haka idan muka kula za mu ga Allah ya cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Sannan kada mu manta Allah ya gaya mana walan tarda ankal yahudu wal nasara hatta tattabi'a millatahu. Shi yahudu da nasara ba fa zai taba yadda da kai ba har sai in ka bi irin addininsa. Ba zai ce kai sallah ba, a ka je kai ta sallaka. Ba zai ce kai azumi ba, a amma shi addininsa shine ka zama kai duniya kawai ka sa a gaba. In za ka kwana kana sallah wannan bai dame shi ba, amma abin da yake so zama zuciyarka ya kama ta, ya rike, ya lalata ta, ya zama duniya kawai ka sa a gaba. To in ka yi wannan to ka ba addininsa kenan. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Zaka same sun fi kowa kwaɗayi akan rayuwar duniya. To da haka abin da suke so shine duk musulmi kowa a haɗu a zama wato makwaɗaitan duniya, ba maganar lahira gaba ɗaya. Shi sa za mu ga da 'yan majalisunmu da gwamnoninmu za ga kowanne abin da ya sa a gaba shine duniya kawai, ba maganar lahira a cikin mu'amala gaba ɗaya. To ba wani abu ne ja wannan ba, illa wannan ilimi da Yahudawa suka shigo da shi suka ɗora wa mutane. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna da buri, shine babban burinsu ku zama kun kafirce wa Allah kamar yadda suka kafirce, sai ku zama gaba ɗaya. To da haka ƴan uwa, wannan bayani da na yi yana magana akan sharri na Yahudu da Nasara. Akwai maganinsa guda ɗaya da Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu, amma wani abu ne da zaka ce ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani. Wannan abu wanda yake shine maganin wannan annoba da wannan musiba da wannan bala'i gaba ɗaya, ba wani abu ne shine soyayya sayyidina Rasulullahi. Wallahi duk wanda ya rike son manzon Allah, yake ba manzon Allah haƙƙinsa da ya kamata, wallahi ya kubuta daga sharrin ba Yahudi, ya kubuta daga sharrin ba Nasari. Domin duk wanda ka dasa masa san manzon Allah a cikin zuciyarsa, to in ka ga dama kai shi America ma ya je karatu, zai je ya gama karatun. In ka ga dama tura shi Isra'ila je karatu, zai gama karatun kuma zai dawo lafiya da imaninsa garau, ba abin da zai taba shi. Domin ga baki ɗaya sirrin imani shine soyayyar manzon Allah. Da soyayyar manzon Allah sahabbai suka shahara, da soyayyar manzon Allah sahabbai suka gawurta. Domin da yawa, ko in ce dukkan sahabbai, ba za a ce wai mafi yawa ba, gaba ɗayansu sun yadda su rasa ransu saboda kare rayuwar manzon Allah. Mun ga abin da ya faru akan wani bawan Allah, Kubayb bin Addi, Allah ya kara masa yadda, wanda lokacin da ake cikin wahala a Makka, kafirai suna wahalar da musulmi. Duk wanda aka ce wannan musulmi ne, suna azabtar da shi, suna kashe wa'insu. Lokacin da suka kama Kubayb, sun zo sun same shi, sun ɗaure shi, suna mishi azaba iri-iri.
akan ya bar addinin manzon Allah, ya ce ba zai bari ba. A ƙarshe suka sa takobi suka ringa yankan naman jikinsa da ransa, suna tambaye shi yaya zai bar manzon Allah, ya ce wallahi ba zai bari ba. Wannan bai isa ba, suka daddatse masa hannuwansa, suka daddatse masa kafafuwansa, suka aje su gefe ɗaya, gashi nan da ran shi bai mutu ba, amma ga hannunsa a ƙasa, ga kafafuwansa da an sare. A nan wani kafiri ya zo ya samu Khubayb, yake cewa ga ka cikin wahala, cikin tashin hankali, cikin musiba. Yanzu manzon Allah da kuke cewa kuna so, kuna ƙauna, kuna bin addininsa, yana can cikin iyalansa lafiyarsa kalau. Yanzu idan a ce za ka zama kai ne kake cikin iyalanka, kake cikin farin ciki da annashuwa, a ce a ɗauko manzon Allah a kawo shi a ci gaba da yi mashi irin wannan azabar, wanne za ka fi so? Khubayb ya ɗaga kansa, jini yana zuba a jikinsa, ya kalli wannan kafiri yake cewa, ya ce wallahi ba na ƙaunar a ce ina cikin iyalai na hankali na kwance, amma a ce ga annabi Muhammadu ƙaya ta soki jikinsa. A cikin wannan halin da yake ciki, ya ce baya ƙaunar a ce ya ji labarin manzon Allah ƙaya ta soke shi. Me ya kawo wannan? Shine tsananin soyayya da sahabbai suke wa manzon Allah. Idan baka aje sahabbai dukkan su haka suke, to mu dawo tabi'ai, su ma za ga haka suke. Akwai Muhammad bin Munkadir, wanda malamin Imam Malik ne, Allah ƙara masa yadda. Da aka irin yadda Imam Malik girma manzon Allah, Imam Malik idan aka ambaci manzon Allah a gurinsa yana fita hayyacinsa. Idan aka zo gurin shi